بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. hudubar mu a yau tunasarwa ce dangane da matsayin da sallah take da shi a wajen magabatanmu. Lallai dukan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna nema ya kare mu ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai annabi Muhammad bawa ni na Allah kuma manzo ne na Allah. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, hakika Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari irin abin da ya tanaji ga waɗanda suke tsayar da sallah cikin lokacinta da hukunce-hukuncenta da khushu'inta, irin yadda ya musu tanaji na wani irin gagarumin sakamako gwagwaba. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ‘yan aljanna su ne waɗanda game da sallolinsu waɗanda Allah ya ɗora musu na wajibi suna kiyaye su cikin lokaci kuma suna yin su yadda shari'a ta ce su wannan salloli. Irin waɗannan su ne waɗanda suke masu yin gado, waɗanda za su gaji aljannar firdausi wanda a cikinta su masu dawwama ne har abada in sun shiga ba su fita. Da wannan sallah ne ya ku yan uwa Allah maɗaukacin sarki ya yabi bayan shi muminai a farkon wata sura, ita ce suratul mu'minu. Allah ya fara da ambatan sallah farkon surai na sifofin yan aljanna muminai mutanen kwarai, kafin ya ambaci kowane aikin sallah ya fara ambato. Allah madaukakin sarki yake cewa haƙiƙa muminai sun rabota, sun dace, sun samu nasara, sun shiga gidan aljanna. Kamar mai tambaya ya tambaya su wane ne waɗanda suka rabauta muminan nan, sai Allah ce su ne waɗanda a cikin sallarsu suna khushu'i, suna natsuwa, suna tara tunaninsu ga Allah kadai a cikin sallah. Hakika yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya umarci bayansa muminai mutanen ƙwarai da su riƙa yin gaggawa wajen neman taimakon Allah da yin sallah akan dukkan wani al'amari da ya sha masu gaba ko ya tada masa hankali ko yake sa masu damuwa da bacin rai da bakin ciki na al'amuran duniyarsu da lahirarsu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku rika neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Wannan aya tana nuna duk wanda wani abin duniya ya dame shi ya addabe shi, to ya nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ya jure da abin da Allah ya ƙaddara mashi, sannan idan abin ya ishe shi ya je ya kabara sallah, ya yi raka'a guda biyu masu kyau, sannan ya roƙi Allah da izinin Allah zai kawo mashi da wannan damuwa kamar yadda Allah ya faɗa cikin wannan aya. Ya ku bayan Allah masu albarka, hakika magabatanmu na ƙwarai cikin sahabbai da masu bi masu da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa sun nuna mana aiki a aikace dangane da wannan aya wadda Allah ke cewa ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Sannan babban al'amari wanda ke sa sallar ka ta kima ta zama karɓaɓɓiya ta daraja shine ka kula da khushu'i a cikin sallah. Mafi muhimmanci a cikin sallah shine khushu'i. Menene khushu'i a takaice? Khushu'i a cikin sallah shine
mutum ya tara tunanin shi bai tunanin kowa idan yana sallah sai Allah kawai yake tunani, ya kokari ya wannan a cikin sallah har ya salamce ba abin da yake kawowa a cikin ran shi sai Allah, to ka gama cika khushu'i. Na daga cikin abin da mutum zai kula da shi don samun cikakken khushu'i, malami suke cewa duk wanda zai yi sallah ya kiyaye na dubba kamar haka. Na ɗaya, idan mutum za ya yi sallah ya nisanci inda ke da tsananin rana, ka zo kana sallah cikin rana, haka idan zahi na dukan ka baka samun natsuwa. Na biyu, idan mutum zai sallah ya kiyaye yin sallah a lokacin da yake tsananin jin kashi ko ke tsananin jin hitsari. Haka idan mutum zai sallah ya kiyayi yin sallah inda aka samu kunci an marmace an matse ga zahi ana yi, wannan shi ma yana hana khushu'i. Haka idan mutum zai sallah ya kiyayi inda yake bakin hanya ana ta gitayya, wannan zai hana shi khushu'i. Da haka idan mutum kuma zai sallah, haka kuma ya nisanci wata ko inda yake sallah ana ta surutai ana ta dimi, wannan shi ma zai hana ka khushu'i. Haka idan mutum zai sallah ya kiyayi inda talabijin take kunne in yana sallah, tana gaban shi ne ko tana bayan shi. Haka idan mutum zai sallah ya kiyayi yana sallah a ko hotuna inda yake sallah. Haka idan mutum zai sallah ya kiyayi yin sallah a lokacin da yake tsananin jin yunwa. Wannan da abubuwa ne kaɗan daga cikinsu waɗanda idan mutum ya kiyaye su da izinin Allah, Allah zai tabbatar mashi da khushu'i a cikin sallah. Wasu malamai sun bada wata hikima na cewa duk wanda ya kiyaye abubuwa kamar haka ya kokari in zai sallah ya halarto da su, insha Allah zai samu khushu'i. Idan mutum zai sallah ana so ya kokari ya tuna ya sanya a gaba gare shi ba abin da ke gaban shi sai Allah, dama gare shi aljanna, hagu gare shi wuta, bayan shi mala'ikan mutuwa ne. Tamkar da ya gama wannan sallah za a dauki rayuwar shi, ya kuke ganin natsuwa? Haka zai samu natsuwa cikakkiya, ga Allah gaban ka, ga aljanna da na gama, ga wuta kuma in yin sallah yadda ya kamata za a sani wuta, ga mala'ikan mutuwa jira yake in gama. Dan Allah ya ra'ayi sallah cikin wasa, za a yi sallah ba khushu'i. Wannan in kana halarta waɗannan ababe zai sa mutum ya samu natsuwa a cikin sallah. Shi sa mai ahalari ce idan zaka tashi yin sallah ka kakkaba zuciyarka daga tunanin duniya sai Allah kadai a cikin sallah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mana khushu'i a cikin sallolinmu. Allah ka amsa mana ibadojinmu da sallolinmu baki daya. Ya Allah duk masu damuwa ko wata matsala ubangiji Allah ka yaye masu. Ya Allah duk mai wata matsala Allah ka mashi maganin matsalar shi. Allah ka mashi maganin matsalar shi. Ya Allah duk masu bukatu na alkhairi Allah ka biya masu. Ya Allah muna roƙonka duk wanda suka rasu musulmi Allah ka masa gafara. أنفسنا وسيئات آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ni Ismaila Muhammad ni ne waliyin Fahad, ina nema masa auren Hassana daga wurin waliyinta. Sunana Abubakar Sani Saulawa, waliyin Hassana. Na ba da aurenta ga Alhaji Ismaila Fahad, ga angonta Fahad, bisa sadaki 50,000 kuma an biya. A ƙarshe shaidu kun shaida an shaida to alhamdulillah auren su ya kammala shi ma muna fatan ubangiji Allah ya albarkaci wannan aure.
allan wakilai da suka ɗauki nauyi na wakiltar amare da ainihin abinan angwaye su faɗi musu saƙon musulunci, rike ainihin amana. Wannan amana aka ba su, ba za su iya ba sai sun yi haƙuri. In aka ce kai haƙuri ko da an zalunce ka, an cuce ka, an yi menene, ka daure. Haka kuma su ƴaƴaye mata a faɗi musu cewa yanzu da'a ta zama wajibi akan mazajensu matuƙar ba su umarce su da saɓawa Allah ba. Su ainihin abin nan yi ƙoƙari su ɗabbaka da'an nan a halin da ake ciki yanzu da sun tare. Batun maganar tufafinsu da abincinsu da ainihin abin da ya shafi koyar da addini fa da mazauni, to dole ne fa su tattala musu. In ba a faɗi musu ba, waɗansu ba su sani ba, yana yi wa ta dalilin waɗannan abubuwa a samu matsala. Muna roƙon sauran al'umma, ina roƙon sauran al'umma, duk wanda aka ce zai zo wakilcin ɗaurin aure ya ɗauki batun ɗaurin aure muhimmi ne, shine hanya yardajiya ta sa abin da ta yada ainihin rayuwar 'ya'yan adam a doron ƙasa, ta yada 'ya'yan adam a doron ƙasa. Wannan gimshiki ya kamata a inganta shi, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan abin koyi ya tabbata a gare ku wajen manzon Allah. 'Yan uwa, annabi ya yi aure, annabi ya aure, sahabbai sun aure. Muna ganin ainihin a rubuce yadda suke ainihin abin nan. Don Allah, in an ce kai za ka yi wakilci, ka tambayi yaya ake wakilcin aure, yaya ne siga take. Ba zai yi kyau ba. Ina fata wakilai su saurara da kyau da waɗanda ake wakiltawa. Ba zai yi kyau ba ka zo na kulla muhimmin al'amari a rayuwa kamar aure, amma ko bismillah ba za ka iya yi ba. Ba za ka yi ainihin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ballantana ka yi salati ga annabi. Waɗannan sunna ne in muka duba yadda siga take da yadda khitba take a cikin ainihin addini, kuma ana ta karantarwa. Don Allah a yi ƙoƙari a rika karantar da mutane sigar ɗaurin aure a masallatai, domin idan aka zo a ɗabbaka yadda sunna take, abinda aka ɗabbaka yadda sunna ta ce, in Allah ya so sai Allah ya sa albarka a kai. Ku tuna akan kawai abin da bismillah kawai duk wani muhimmin al'amari da za a fara shi, in ba a yi bismillah a wajen fara shi ba, menene matsayin shi? Me yankakkiyar albarka ne. Allah ka taimake mu da gyarawa, ka sanya mu dace a yayin da muka zo ɗabbaka al'amuran mu dace da sunna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kaddari haduwar waɗannan fuskoki namu masu albarka a wannan rana mai albarka ranar juma'a, kuma inda muka halarci ɗaurin aure na ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan kungiya, wato barista Sheikh Ibrahim Salu, wanda kuma shi ne founder na wannan kungiya ta mu ta masu jawo da muke malakabi da makarantar Sheikh Ibrahim Salu Jiya. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna kuma yi musu fatan alkhairi a madadin dukkanin 'ya'yan wannan kungiya da kuma dakarun agaji da suka taho daga karamar hukumar mu. Muna musu fatan alkhairi, ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su rawa ɗayi ba, Allah ya samu wannan aure nasu albarka. Dukkanin wani sharri Allah ya kare su, Allah ya ba su rawa ɗayi ba, waɗanda ba su yi ba ubangiji Allah ya ba su ikon yi, Allah ya zama ƙasar mu lafiya. Allah Allah da ya kama rana ta wannan biki na 'yan da aka yi a wannan masallaci, muna ma Allah godiya, muna ma wannan an kai fata alheri. Allah sa a zanna lafiya, Allah sa su zama abokan arzikin juna, Allah tabbatar da alheri kan wannan aure da aka yi. Muna godiya ga duk wanda ya zo nan wuri, kuma Allah shi ga Allah mai kowa mai komi wanda ya nuna mana wannan rana ta farin ciki, musamman babbar rana ta cikin sati wadda al'umman musulmi ke alfahari a cikinta. Allah ya kawo mu a cikin wannan lokaci mai albarka, a cikin ɗaki mai albarka. mun zo mun shaida ɗaurin auren Fahad da amaryarsa. Muna fatan Allah Ubangiji ya kau da shaidan daga tsakaninsu,
Allah ya arzuta su da iko na ciyarwa gaba da baya. Allah ya ni'imta rayuwarsu, abinda za a samu Allah Ubangiji ya sa a samu masu albarka zuriyar nan, ya a samu ainihin masu gina musulunci. Muna fatan alheri ga 'yan uwa da suka taimaka suka ba da gudunmuwa ga halarta irin wannan taro mai muhimmanci. Muna shaidawa wannan al'amari wanda ya gudana, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikin shi. Allah ya ba mu dace. Karim Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan gaisuwa da fata alkhairi, a dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci da aka daura auren Malam Fahad da kuma Hassana. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya zama da su lafiya. Madaukakin sarki Allah ya sanya albarka. Daura da su kuma akwai Junaidu da Fatima. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya hada hankulan su, Allah ya zama da su lafiya, Allah ya ba su zuwa tayyiba. Ina tuna musu hadisin manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, yana cewa idza tazawwaja al-mar'u faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi an-nisfil baqi. Idan mace ko namiji suka yi aure to sun cika rabin addinin su, sai su ji tsoron Allah a cikin ragowar rabin. A ce azumi, sallah, zakka, hajji, karatun alkur'ani, biyayya ga iyaye, sauran mu'amaloli duka rabi ne, amma shi auren shi ne rabi. Lallai al'amarin aure abu ne babba kwarin gaske, wanda ya kamata a ce mutum ya nemi taimakon Allah a cikin daidaituwa ga al'amuran na zamantakewar. Lallai hakika wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la khulqa lahu. Dukkan su sashen su da sashen su amana ne ga juna. Babu imani ga wanda ba shi da amana, babu kuma addini ga wanda ba shi da ɗabi'u na kwarai. Mace mijinta amana ne wajenta, haka miji matar shi amana ce a wajen shi. To wannan amanar ba shakka Allah madaukakin sarki yayi umarni kowa ya binciki nashi janibi, ya cika janibin shi. Babban abin da ke ga mace shine ta yi biyayya cikakka irin wacce shari'a ta yi umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa law kuntu amiran ahadan liyasjuda li ahadin la amartu al-zawja wa la amartu al-mar'a litasjuda li zawjiha min azami haqqihi alaiha. Da zan zamo mai umurtar wani in ce yi sujada ma wani, ai kullun ya duka ya gaishe shi sau biyar goshin shi kasa, da na ce mace ta rika dukawa goshin ta kasa kullun tana gaida mijinta saboda girman haƙƙin shi akanta. Kenan wato abin ya kai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da zai umurci da ya gaida uba ba irin haka, da ba zai umurci talaka ya gaida sarkin shi ba irin haka, amma ya ce mace ga mijinta. Lalle ba abin da ya kamata mace ta kiyaye irin biyayya ga mijinta matuƙa. An wani abu ya shiga tsakanin su na sabani, ta tabbata ta bi duk matakin da ya kamata ta bi na neman yafiyar shi da tabbatar da samun hankalin shi da kuma gafarar shi da afuwar shi akan abin nan. Haka nan akwai wani abu da shiga tsakanin mata da miji ta bangaren mijin, shi ma yayi kokari kwaran gaske ya ga cewa yayi abin da yayi, ya samu kan matarsa sun fahimci juna bisa abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tarbiyantar. Abu ne mai kyau kwarai mace ta riƙe tsafta, ta riƙe ruwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Fatima sadda yake mata wasiya, yace ki riƙe ruwa a gidan mijinki, ma'ana ki riƙe tsafta, ki kiyaye lokacin dawowar mijinki, ki kiyaye gidanki da tsafta da abin da duk ya kamata. Wannan haƙoƙa ne ga sunan suna da yawa, saura kuma na san duk an haɗu da su a cikin wasiyoyi na iyaye da malamai da makamantan wannan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da su lafiya, Allah ya bada zuri'a tayyiba, ba su iko su cika su yi abin da ya kamata na amana, wanda kun ba su da shi Allah madaukakin sarki ya ba su iko su yi, kuma Allah ya ba su ikon riƙewa bisa amana. Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, fatan alkhairi akan irin wannan hidima in an yi ta wato babban al'amari ce. Godiya ta farko zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan lokaci aka yi wannan hidima ta wannan auren raki da aka aura. Allah ya sanya albarka. Muna fata su waɗanda aka haɗa auren nan Allah ya ba su ikon tsara haƙoƙin ubangiji wajen zamantakewa tsakaninsu. Hadisai da ayoyi waɗanda malam ya faɗa yanzu ba sai na maimaita su ba. Malam Ahmad Filin Samji, wanda shine uban waɗannan 'ya'ya mata da aka aure su yanzu, hadisan da ya faɗa da ayoyi kusan ina tabbatar da goyon bayana ga abin da ya faɗa a kansu. Ina kira ga su waɗannan ma'aurata na yanzu da ma sauran ma'aurata duka su kalli waɗannan nasihohi da ya yi, a tuna kuma a riƙe amana. Allah ya sanya albarka, Allah ya ba su zama lafiya,
Allah ya ba su ikon tsare haƙoƙin juna. Kuma ina kira ga sauran ma'aurata duka musulmi baki ɗaya, mata amana ne a wajen mazajensu, su ma maza amana ne a wajen matansu. Kowa akwai haƙƙin da yake wajibi ya tsare. Ana aurar da mata zuwa ga maza, amma mazan su yi watsi da wannan amana da wannan haƙƙi. Saboda haka ina jawo hankalin maza su ji tsoron Allah. Aure amana ne, aure addini ne, a ji tsoron Allah, a tsare haƙoƙin zamantakewa, a bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine zai sa auren yayi albarka, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. Saboda haka muna fata da ni kaina da shi malam Ahmad Abdullahi Ahmad filin Samji, muna da wasu 'ya'yan maza da mata, Allah ya gwada mana ranar da muka samu dama muka aurar da su kamar yadda kowa yake fata. Sauran musulmi ma da suke da 'ya'ya suna so su aurar da su, muna fata Allah ya ba su dama, Allah ya kawo lokaci, Allah ya sauƙaƙe al'amura duka baki ɗaya, kuma Allah ya sanya mana albarka ga waɗanda aka yi da waɗanda za a yi insha Allah. Sauran musulmi ma ba baki ɗaya muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana albarka ga rayuwarmu baki ɗaya, ya tsare mu, ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya, ya biya bukatunmu. Allah ya san bukatun kowa, ya san abin da kowa ke so, Allah ya biya mashi. Abin da kowa yake ji matsoro, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa